ai dai zantattukan da kuke ina jin jiya a cikin dare oga ya sa aka yi wani fentin mota. Na gaya miki ai ina son oga ba zai iya fentin nan ba. Kina ce min ina ruwana ke ma kin gani ki ta ya oga zai iya wannan fentin. Ke ma kin sani ai cikin dare ya sa aka fentin. Haba ko da Allah ina ogan ku. Oh gyara kika kawo? Ba tacce wannan da bata iya gaisuwa ba. Sai na kawo gyara zan zo neman sa? Au. To ke ba kiya magana ba ko? A fasa miki kai da wannan abun. Da bata san gagararru ne oga ya aje a tashi a garejin nan ba. Abun ku ne na ku na mata yasa ni ba zan sa baki ba. Hello? Wai ina ka je ne? Na zo gashi nan suna mun nema masu mun rashin kunya. Ka san baka nan ka kira ni na zo? Abu ne na ku na mata. Wanda bata san gagararru ne a garejin nan. Wallahi. Fasa mata kai. Bata san kinji bane ba. Ya hada ba. Mu je ciki kawai. A wannan kinjin oga ne. Wannan yari yanzu tana nan. Yanzu tun da safe kina nan saboda rashin zuciya. Ai saurayin naki ma bai damu da ke ba dan da ya damu da ke da tuntuni ya zo ya Ina ta gan zuciyan. Baki ganta ba? To ai wannan soyayya ma bai damu da ita ba tun inda ya damu da ita tun da safe da ta zo nan ta mai waya ai da ya zo inda take. To sai ki ba mu wuri za mu rufe gareji. Ke hadda mai barazana da safe nan da daga waya wani kaza ni na dauka ma da gasken ya damu da ita ne. To gashi nan dai ba damu da ita. To mu yanzu za mu tashi in kuma za mu bar miki ki din to dan za mu rufe garejin. Zai dawo ne. Za ku ga abin da za Allah ya wadana irin wannan soyayyan gaskiya. To ya magana za mu rufe shi garejin. Kale ta kwana a gareji. Ko ban miki ki. Anan ne garejin Mato? Ya aka yi ne? Wallahi motar mu ne wallahi mun mataki ina ta ki tashi. Wallahi motar mu ne da kaman jinin Shoprite mun dan shiga zamu so askirin mun fito mun mataki ya ki tashi. Zuwaira, Zuri. Fito aikin ki ya zo. Me faru? Wai mota ce ta mutu sun tura da turi ma suka kawo ta kunna mana ita. Kawo ma kullun shikenan. Yawa. Allah kuma mun kokari fa. Ah, Ta ki tashi. to me kika gano mana a ciki? Injin din motar ne ya samu matsala. Inji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, ka ji fa inji fa. Inji? Ina matsaro yake? Ah, ya garin ne aka sanin ku da zuwa. Yawa, ya kokari. Gyara kuka kawo ne? Duba mana bangaren taya mu gani. Me matsalar? Ai gabaki ɗaya wayarin din motar ne ya samu matsala an canja su. Bayan inji wayarin? Yanzu to kenan ya za a yi kenan. Ku kwantar da hankalinku wannan ba wani babban gyara bane ku bada 50k a gyara mu. Wannan motar dadi din su ne muka je muka dauko akan zamu dan fita cilin kuma yanzu ta samu matsala idan ya dawo akwai problem. Abokina, yanzu kana da wani abu na hannunka? A yanzu 500 ne a jikina wacce kawai na fito da ita zamu je mu sai askir. Yanzu gai abin da zai wayanka aje a sai da shi. A san yacce za a yi nawa za mu kawo muku ku yi mana afuwa kun ga dai riskin da muke ciki. Dan Allah yanzu kuma na hakuri dan Allah ina da wata ran je in fitar da ita na sayar. A gaskiya za mu duba matsalar da kuke ciki saboda a yanda kuka yi magana. Yanzu ba yacce za a dan lallaba motar nan ta tashi? To nawa za ku iya bada ne a gyara? To yanzu me kike ganin nawa za a iya baki? Yanzu dai tunda kun faɗi matsalolin da kuke ciki za mu tausaya. Amma fa akwai gyara fa ga injin ga yaron ku ba da 30k sai a gyara. 30k? 30,000 ko ta ga muku. Ku kawo ba matsala za a gyara. To shikenan Allah ya yarda yanzu nan zamu je maka. Gai aje a sai da wayan nan.
idan baban ku ya dawo kana ruwa ina ruwa a san yacce zai a hada 30k din nan waya mu je da Allah nan ku jira mu ai kokari za mu kafin su dawo mu kokari mu ci wannan ganimar mu gyara mu saka kudin aljihu mu shi yasa ai na ce 30 kaga kowa 10 ke tun kafin oga yanzu ke je ciki wajen kunna to yanzu ba ma nan ba tukunna ta ya za mu ci 30 ken wa zai fara gyara ta ina za mu fara kowa yana da fikira za a yi gyara ku za mu gyara za mu ci wannan ba za mu gyara ba za mu haje oga mu cinye kuɗin ai kuɗin dan waken 200 da ya ba mu na ya ishe mu kuma ta ne kin kawo idea cinye mu 10,000 dai duba ta dai wai anya wani ba za ka kira mana abokin nan naka a ainihin bakaniken nan na gaske zo ya gyara mana wanda zai mana gyaran nan wannan tsorata ina ka taba wallahi ma na mata inda na taba wallahi na mata inda na sake taba taba gwada mu gani ko mu rufe ko in sun zo mu ba su sake gwada mu gani to mu rufe ta a haka shikenan mu rufe ta sauke mu rufe shikenan mun ci kudin idan gyara sun zo kaga ba a taba ko ina shikenan mota ta tashi shikenan mun ci kudin gyara mota ta mun gyara ciro mu kullum cire mu ciro mu kullum Allah ya sa ya zo kafin oga ya maza maza dan Allah mota ta gyaru suna zuwa ma a ce su dawo yanzu kawai su ba mu su dauki mota su tafi ba kace kashe motan fito haka kawai kar ki kashe fito ai gyara ni ka san murna ta Allah Allah nake Allah ya sa su dawo kafin oga ya dawo mu Allah kudin nan su dauki motar insha Allah za su dawo kafin mota ya gyaru kawai ni ban ma san ina ya taba wallahi ba ban sani ba ka gane ma inda suka taba ya laji mota tana sulu haka yanzu ma aka gama gyaran amma yadda take a kunnen nan haka za ku tafi da ita gida har gida sannan ku kashe aiki ya kyau ko a normal gyara ya kyau sosai alhamdulillah gaskiya na ji daɗi wallahi gaskiya kun yi kokari ya maganan balas din kun zo da kash maganan balas normal ne kun zo da kash mun zo da kash abokina kada fa yaran nan su firina mana hankali fa ya daga fitan mu dawowar mu a ce sun gyara motar nan to ai abin ne da mamaki da ka fita nan da minti 10 shi an gyara mota abin da na gani kenan gaskiya rabin kuɗin ne ya kamata mu basu gaskiya haka za a yi saboda ka gani idan muka ce za mu basu gaba daya ta iya wa dan mamura mu akai ka san baka nakin nan akwai kai gaskiya ne haka ne gaskiya rabin za a basu ba matsala na san yace zan musu okay to ya mun zo da cash amma 15,000 ne 15,000 sai da aka gama muku gyaran za ku ce 15,000 ku yi haƙuri wannan 15,000 din ma ku san yace aka samu ta ba kirga okay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 gashi kar ku rigima akan kuɗin nan a'a kan maganar kuɗi zauna kuɗi a raba kuɗin mana an tsama zauna mana kina zo da ke fa muke abin nan shekaran jiya kina jin yanda mai bina bashi yake kwankwaso min kofa kuma kun san fa duk a gyaran nan fa na fi kokari kuma wurin nan in dai oga baya nan ne ce kaman yake hannuna yanzu tsaya na san matsalar ki rike mana ma wannan sai ake dauke wani 2,000 ki ba abinda zan yi da su na tsaka ji ba abinda zan yi da su ni ma bashi ake bina gara ku za ku mori waɗannan to tunda an yi haka a tattara a barin oga zo a bashi a ce an yi gyaran mota mun caje 30,000 a dakata nawa ne kuɗin gaba ɗaya 15,000 nan nawa ne da mu yi biyu babu ai gara mu ci watan da na san ka ba mutunci ne da kai rike tsoron ɗaya girga waral da ni yanzu sai in ga wanda in ya gaya ma uga da wanda zai gaya ma uga wanda ka gane ko yanzu ne daga fitata kawai ba waɗannan daga baka sai na je dub
To na zo zan wuce sai na ga garejin motocin nan sai na ce to matambayi baya bata. Gaskiya ne. Ka gane? Sai na ce bari in dan kawo muku ku dan taba min shi iya ne. Kai malam ba ma gyaran babur ware. Ba ma gyaran babur. Ina gyaran mashin. Kana gyara. Ina gyara shi. Ran Allah kana ji ko? Inda na ga kai fitacce ne ka duba ci gaba daya inda matsala kawai ka kai ka gyara mun. Wata fita zan yi fitar ba ƙarya ka gyara mun nan da minti 15 zan faɗo ka gane ko? Na gane. Zan yagi ma. Za a gabaki ɗaya sabis ɗin injin sa za a canza gabaki ɗaya. Ɗaurau. Ka san fitacce ne. Ina ganin kana son fitacce ni na sani. Ga abin da ya kamata idan na zo zan yaga. Ba ka da matsala. Dawo za a yi mashi. Ɗau za ka ta tafiyar ka. Kai yaushe ka fara gyaran babur? To ai ni komai da ruwanka. Za ka komai da ruwanka. Komai da ruwanka. Wannan da kake gani dan daba ka ce za ka gyara mai babur. Gara kama kowa abu da kai ma dan daba. Ai wallahi ko tsi daune shi. Kai wallahi ko tsi ta kani shi wallahi. Ba abin da ya shafe. Waɗannan ko to iyaka. Sai na gyara. Ka ji karfin hali. Ka ga mama shi ni ne ka taka min kafa. Allah ya raka ta. Jira ni kawai na faɗa ma zan faɗo fa dole ne sai na shigo. Babur ina ne wallahi iya ne ina zuwa to. Injiniya. Aka san da ba ka ƙaraso? Gyara yayi komai. Gaskiya ne. Dama ka gane ko wata asawanya ce ta gayyace ni dole sai na faɗa. To kuma yanzu tunda ka gyara ka gama faranta min rai. Yanzu ya ake ciki. Mashin an gama gyara babur yayi komai. A nake ganin wani wannan ka rikici ana. Kaga yanzu wannan da ka gani su. Duk a jiki aka cire aka yi ma gyaran su aka gyara maka su. Kaga wannan in kaga wahalar da na sha kafin a canza wani abu ba karamar wahala na sha. Kaga shi wannan a baya aka wani wajen inji aka cire shi. Yanzu wannan a jiki yake? Kwarai ko a jiki yake. Kaga yanzu wannan fankar ta wajen bangaren inji ne ana aka ciro ta. Ita ma an sha wahala an sha gwagwarmaya kafin ta fita wannan abu. Kafin a gyara ta kaga kaga ka cire ta. In kaga wahalar da na sha kafin in cire wannan abu aka yi wani babur ɗin naka ado da kaga wani shi kuma ruwan batir ne gabaki ɗaya ma gabaki ɗaya aka canja shi ai ba zai tashi ba me yasa kuke barin babur yake wani kagan shi mana na ciki aka juye aka yi ma wani ɗinsa ruwan batir kuma a cikin inji sosai ma je kayanka ai duk wannan yau ce kaga wannan fuse ne wanda yake haɗa connecting da komai kaga shi ma sai da aka sha wahala aka cire aka canza su duk wani fa abubuwan an yi fa kokari ba ka gane ko duk wani abubuwan kaga suna duk wannan kayan da kai da a cikin mashin ka aka cire kaga leda na duk wanda kai duk kayan wuta ne wayarin din da aka duk a ciki mashin din abu me yasa mai gida ka bar abin din kai wannan lalacewa haka kada aka gaskiya ka yi kokari kwanyarka tana jafa ai me ina da kai to ka san me yanzu me ya kamata in bayar ne naira 40,000 ne kacal ba yawa duk ba nan bane matsalar ai aikin ma yayi arha yayi manyan da nake so ka ji ba tsada sosai ba tsada abinda nake so da kai dan tayar min da shi ka gane ya isa bai zaka ai ka gama komai ai inda gyara ne ni kat ne a yaran ka gane ba ka da matsala dan zagayo nan ka to matsaro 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 don ruwan nan da na ba shi hayi wai na jirgin saman da ya buge ni wani jirgi sai da aka gaya maka ka tsokani dan daba ka ƙiji da mun bar shi ma ya mutu in ka huta ka miƙe haka kawai za ka ja mu kanka muna sana ai muka ce ba mai gyaran ka ce kai ka iya da mutuwa yayi
Ya kwana. Yawwa sannunku. Ina mai gidanku? Au, bai zo ba kenan. Mu ma shigowar mu kenan. Kuma ya zo za mu tambaye ku. Gani muka yi tun da ku yaransa ne dole ku san inda yake yi. To tun shekaran jiya bai zo aiki ba. Shi ogan naku. Tun shekaran jiya bai zo. Ku kira shi mana. Ha ga wayansa a kashe. Mu kuma gashi duk ba mu da wayoyi. Balantana mu. So kuke ku ce mana tun shekaran jiya bai zo garejin nan ba? Gaskiya. To ni na kuka kai motata. Gaskiya sai dai ku jira shi in ya zo. Kawai in ya zo. Shikenan ku je. Zancen banza ne. Gaskiya bai mana adalci ba. Switch off. Yawa sannan ka ya kake? Lafiya kalau. Wannan tabbas shine wanda da nazo na gansu tare ya kira shi ya duba mun. Na'am ya akai kuma muka ga haka. Kwarai gwa na shaida shi dan shi ma yaron sa ne. Kwarai ku. Ya akai malam ya aiki na. Wallahi ranka ya dade mu da tun sai karan jiya da Allah ya zo oga ya zo muka gama aiki ya tafi to wallahi mun kira wayarsa switch off mun kira ba ta shiga. Ku kanku ba kwa samun shi balle mu. To me makomar aikin mu? Wallahi ni ma oga ban sani ba wallahi mu dai ga mun dai mun zo dai gareji dai amma ba mu san me yake faruwa ba wallahi. Nan so kake ka ce mana tun shekaran jiya da ya fita bai ƙara dawowa ba? Kwarai ku Allah ji. To ni na kuka kai mun mota? Wallahi ba sanin da aka yi da motar nan ni ma na zo na yanzu. Shikenan je ka za mu jira shi duk inda yake mu je mu jira shi. Kai nike jira. Barka dai. Sannu yawa lafiya kalau. Na mota ta. Kai motar ka na kai gurin mayarin. Ana cikin haɗawa. Kawai sai yi wani spark, yi wani ko. Kawai sai wayarin din motar gaba ɗaya spark. To kai na ji naka. Sai dai ni ban ji nawa ba. Kai kuma abin da ya faru na siyo fentin. An yi benefitin din za a fara shafawa. Kawai karen da yake mana gadi shi ya barar da fentin. To kuma sai aka yi mun rasuwa. Ka gane ko? Dan yakka kakata ne ka gane ko? Ya rasu. Shine na tafi gidan mutuwar. Yau kwana 2 kenan shine dalili. Amma tunda yanzu gashi Allah ya sa na dawo babu wani abu. Injiniya hakuri za ku yi min kaɗan. Malam ni fa kawai abin da nake so da kai maganar mutuwa kai ta shafa. Kuma mun riga mun yi magana da kai. Ka ce min yau kuma ka san cewa ba a garin nan nake ba ina kan hanya amma ka zo kana karanta min badi da kabli da haka wannan kai ta shafa can ta matse maka kawai in Allah kai mu gobe da kace na zo kawai in ga mota ta shine magana. Wato abin da yake da akwai afuwa ka san larura tana kan kowa ranka ya dade wannan mutuwar banzata da ita ba kwatsam ta faɗo ni ne komai nasu abin ya faɗo kai hakuri shikenan naji alfarma ta ƙarshe da zan maka zan baka daga nan zuwa gobe zan iya haƙuri in jira ka daga nan zuwa gobe amma fa in ya wuce gobe gaskiya ka ƙure ni. To kai haƙuri abin da ya sa ko kai already ba dan ma wannan matsalar da aka samu wadatun na abin ka kana maimaita magana to matsala in aka same ta ni na same ta 480 na baka. Injiniya dakata da Allah wannan zancen banza kake ba inda ban zaga ba a jikin motata yanda na faka ta haka na ganta dan haka magana ce guda ɗaya wallahi zan baka daga nan zuwa gobe. Tsaya ka ji kai hakuri. Yaran nan da na sa su aiki sababbin sanfefa sun goge jikinta kaman kulba in ka taba zaka ji smooth har wani santsi take. Yadda muka yi da kai zan zo in dau motata ka fitar da duk wani katamburi kai ka faɗa ka ciwa motata mutunci dan haka gobe zan dawo in dau motata da fentin ta da komai yanda ka faɗa in ba haka ba. Kai hakuri. Goban da kake faɗa za a yi sadaka 3. Yanzu ma kuɗin waina ta sadaka na zo karɓa da gumba. Jibi ne zan yi break sai ka zo ka ɗau motar ka. Mutuwa kai aka yi wa mutuwa ba ni ba. Kai aka yi wa mutuwa ba mi haka da kai ba. Haka ni ban san mutuwa ba. Fati nawa na fashi. Fati 4 na yi alkawari 3 sun wuce. Yanzu gobe guda ɗayan nan ba zan saba wa yarinyar nan ba. Na mata alkawari zan ci. Saboda haka in ga mota ta fes kamar yadda kai alkawari.
ranka ya daɗe ai sa kai musulmi dan uwan musulmi. Na'am. Rasuwan nan musulmai ne ta shafi kowa. Yanzu cikon kuɗin nan nawa nake so ka bani, kai kuma Alhaji ka taimaka min da abin sadaka din. Taimakon da za a yi min kenan. Malam kuɗin sadaka ne ban haɗa ba. Malam wannan kai ya shafa can ta matse maka, ni dai alƙawarin mu da kai gobe. Yawwa wannan shine ni ina gama ai zancen banza yake, dan haka kawai abin da za a yi in hanya ta za ka yi mu je kawai mu je. Yanzu ba za ku yi min wannan Malam kawai kai dai gobe Allah kai mu kan mu zo kuma ka zo. idan na zo da 'yan sanda za ka ga gumba. To 'yan sanda kuma an fara zancen abin da ba na so. Malam ba batun magana Alhaji. To ina mai gidanka? Gaskiya ban gan shi ba wallahi mai gida. Wallahi ban gan shi ba. Baka gan shi ba? Wallahi kwata-kwata ban gan shi. Malam kaga kakure na mu hankali. Wallahi al'azimin sai ya zo. Duk inda ya shiga sai ya dawo. In kuma ba haka ba zan tafi da kai police station. In ya so duk inda yake zai zo ya nemi inda kake. Alhajin Allah ka yi haƙuri, wallahi ni kaɗai ne a gurin mahaifina wallahi. Kamar ya kai kaɗai ne a wurin mahaifinka. Kai kaɗai ne a wurin mahaifinka amma kuke ta mana yawo da hankali? Ina je ajiya a taimaka. Amma da aka kawo gyaran motan kai aka kira ka kuma an sama kullum mota, yanzu ka nemo oganka ku dawo da mota. Renin wayan yayi yawa, kuna bata min rai kuna bata masa rai, ba zai yiwu ba fa. Ba zai yiwu ba, ka san daga ina muke? Ba ka fa sani ba. Saboda haka idan aka kai ka station za ka yi bayani. Allah ka yi haƙuri, ni kaɗai ne a gurin mahaifi. Yo wani haƙuri bayan sai da kuka sa iyali na tun daga Kaduna ta tattaki ta biyo ni. Na zo ne dai in tabbatar, in ba hakan ba ban san ta ya zan tabbatar ba ai. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi sallamar da yake ba mu ba ta wuce 500,000 shi yake cinye dushi kaɗai. Wahala muke sha a yanzu idan aka je station zai zo ya belin naka, in ba haka ba mota ba za ta fito ba. Kawai mai diya mu tafi da shi police station. Idan ba haka ba za a taba sake mota ba. Allah ji afuwa nake ne maku yafi ni ku taimaka mini. To abinda nake so da kai ina jin ka Allah. Za mu yi sharadi da kai. Ina jin ka na ƙarshe. Ina jin ka Allah Allah na dauka. Tunda ka faɗa da bakinka ka ce naira 500 zuwa 1000 ake biyan ka. Ita yake ba mu shine cinye du. Zan kyale ka. To Allah ji amma za ka yi mu alƙawarin in ya zo duk inda yake kafin ma ya sani za ka kira ni a waya. Na ɗauki wani alƙawarin kamar azumi haka na ɗauki wani alƙawarin a gurin musulmi ya zama dole sai ka yi shi. In Allah daina zuwa kafin yana zuwa ma zan ware gefe ba zai san ma da wa ma nake waya ba zan ma waya Allah jan Allah tuba nake Allah jan Allah. Ya kike gani? Normal ba matsala. To Hajjaji na amma an ka cika alƙawari fa. Insha Allah Allah to shikenan muna sauraron ka. To Allah ji a soka lafiya na gode. Irin su komai na gode Allah mu je. Soka lafiya Allah ke. Dan ubanka kar ka ga kai makocina ne ba daga ma kafa ba, ubanka zaka ci wallahi. Na sani Allah. Daga baka fentin mota dan kabu ya taɓa mota wata 3 a ce tana gun fenti. Wallahi ba laifi na bane Allah ji an gyara muna cikin gyara ne plus fan din mu ya fada ciki na cire injin aka je aka yi masa service a can yana can injin an cire shi. Wallahi ba laifi. Daga fenti kuma sai a sauke min injin mota. To ai in ba haka ba ai gyaran ba zai yi ba. Zaka ci ubanka. Wallahi zaka ci. Idan Allah ka gan shi na injin inda na rufe ma shi dan kada ya samu ƙarar matsala ka gan shi. Kai sauke inji daga mota ka ce ka samu matsala ka ajiye shi a kar? Wala duk cikin aiki ne wai dan sanda ya kama kare. Durun waka. Allah wallahi ka ci uban. Alhaji da haka Allah da Allah kai hakuri. Tunda ya ce idan mai gidan mu yazo za a cire abin nan din da ya fada ciki kaga ba matsala ni zan kawo maka bar komai a hannuna. Kina nufin injin nan zai koma? Zai koma. Dama kin san shi ne? Na san shi mana. Wallahi dole ne yasa ya buga min kai. Wallahi na shaku. Daga bashi fentin mota. Kawai shi kenan sai kawo min ita nan sama da wata 3 amma wannan ko a kani kan dan iska ne. To Alhaji kai ma amma da ai hakuri Alhaji. To ya aka sauke injin mota daga yi mata fenti daga ai fenti a sauke inji. Ai ranka ya dade Alhaji ai in ba hakan akai ba motar ba za ta yi garan bawul ta gyaru ba. Alhaji kenan to ai da ni ka ba motar nan in gyara maka tunda ina yi. To ai ban sani bane. Ban sani ba.
to abin da za a yi ke kya taho min da ita wanda mai da mota hannunki da wannan da iskan gaba ɗaya motar ta fihi tsayi ta fihi kumari wallahi mu taka muku ake cewa ka lafiya Allah kiyaye Allah ba mu da matsalar nan fa ku ne kuke gani yan jaridu ku ne kuke saka abin kamar akwai matsala amma mun shiga ɗaki mun zauna za mu fitar da ɗan takara ba wani damuwa wani makasudi tsayawa na shine domin akwai abin da ban taɓa gani ba a rayuwa na a ƙasar nan na ɗaya shine rashin haɗin kan ƙasar nan musamman na ɓangarori daban-daban na biyu akwai rashin zaman lafiya na uku tattalin arzikin ƙasar nan ya wargaje baki ɗaya baya ga haka an samu koma baya wajen fanni daban-daban na rayuwa na 'yan adam na ƙasar nan to waɗannan da kuma tun da shike magoyan bayana wanda suna da dama waɗansu suna cikin jam'iyyu daban-daban ba wai sai a jam'iyyar pdp kawai ba suka ce to ya kamata sake fitowa ba ƙasar nan shugabanci irin shugabancin da muka bata tsakanin 1999 zuwa 2007 to ba shakka akwai matsaloli kwarai da gaske na rashin zaman lafiya kuma waɗannan abubuwa sun faru ne don rashin shugabanci a cikin waɗannan abubuwa kwarai da gaske abin takaici ne ba mu da matsalar nan fa ku ne kuke gani yan jaridu ku ne kuke saka abin kama akwai matsala amma mun shiga ɗaki mun zauna za mu fitar da ɗan takara ba wani damuwa wannan insha Allah fata na shine mu tabbatar da mun fidda Najeriya cikin kangin da muka sami kanmu yanzu na koma baya musamman tattalin arzikin ƙasa da rashin aikin yi da kuma rashin zaman lafiya da kuma rarraba kawunan mutane da aka yi ta yi abu ɗaya da na ta roƙa shine in Allah subhanahu wa ta'ala ya bani dama na ɗaya za a yi gaskiya a harkar gwamnati za a yi ayyuka don ci gaban al'umma saboda Allah ba don son ran wani ba ko burin wani za a tabbata an yi kira na al'umma an ɗora su akan tafarki na islama saboda kaga yadda al'ummanmu suka zama matasanmu abin tsoro abin tausayi wannan su ne manya-manyan abubuwa da muka sa a gaba domin jihar nan tamu ta ci gaba na ƙarshe ina so in gaya ma ina cikin gwamnati nan yau shekara 6 na ga irin ci gaban da aka samu to in ba a samu wanda za su ɗora a kai ba to haka za a zo uwa kwance ya kwance zan dora a kan abin da mai girma gwamna ya haka Legas ta yi haka yanzu Barna take yi haka in Kaduna ta yi haka za a ci gaba in Allah ya yarda